Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabo, barkanku da zuwa wannan tasha ta Tarihi TV mai tarin albarka. Insha Allahu yau zan kawo muku takaitaccen tarihi na sa Abubakar Tafawa Balewa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. Na farko dai an haifi sa Abubakar Tafawa Balewa a shekara ta 1912 a garin Tafawa Balewa wanda yake cikin jihar Bauchi, ita kuma wacce take arewa maso gabashin Najeriya. Mahaifin sa Abubakar Tafawa Balewa Yakubu Ɗanzala ya kasance ɗan ƙabilar Gere, haka zalika mahaifiyarsa ma Fatima Inna tana da dangi daga cikin ƙabilar Gere da kuma ƙabilar Fulani. So sa Abubakar Tafawa Balewa ya kasance ya yi makarantar allo a Bauchi, sannan a ɓangaren boko kuma ya fara da makarantar Tafawa Balewa Elementary School, Elementary School, sannan sai ya tafi zuwa Provincial School, sannan kuma bayan ya gama Provincial School na Bauchi sai kuma ya tafi zuwa ainihin Barewa College wacce aka fi sani a wannan lokaci da Katsina College. Ita dai wannan makaranta Barewa College ta kasance tsohuwar makaranta ce mai ɗimbin tarihi wacce take da ƙwararrun malamai waɗanda suka yi karatu a manyan jami'o'i na duniya kamar Cambridge University da Oxford University. Sannan kuma wannan shi yasa shi sa Abubakar Tafawa Balewa ya kasance ya samu kyakkyawan horo a turanci da kuma isar da sako zuwa ga al'umma, wanda har ya kai ake mishi lakabi da Golden Voice saboda iya turancinsa. Barewa College dai ta kasance mai nisan gaske, kilomita ɗaruruwa daga Bauchi. Wannan yasa a lokacin nan sakamakon rashin wadatattun abin hawa ya kasance sa Abubakar Tafawa Balewa yana takawa da ƙafarsa daga wannan makaranta zuwa garinsu, wacce tafiyar nan take ɗaukan shi kwanaki kafin ya kai ga Bauchi. Saboda haka dai haka sa Abubakar Tafawa Balewa ya ci gaba da gwagwarmaya a wannan makaranta har tsawon shekara 5. So a shekara ta 1933 ne sa Abubakar Tafawa Balewa ya kammala shekara 5 a wannan makaranta ta Barewa College, yayin da ya samu shaidar malanta kuma kai tsaye ya tafi zuwa ga Bauchi Middle School domin ya fara koyarwa a matsayin malami, kafin nan a mai da shi ya zama senior master kuma a ƙarshe ya dawo headmaster makarantar gaba ɗaya. So bayan wannan lokaci ne sa Abubakar Tafawa Balewa ya samu damar tafiya ƙaro karatu a ainihin University na London, wato University College of London. A can sa Abubakar Tafawa Balewa ya samu ƙarin karatu. Bayan haka da ya dawo gida sai ya ci gaba da aiki a matsayin inspector na makarantu, ma'ana mai sa ido akan yanayin yadda ake tafiyar da koyarwa a makarantu. So wannan ya sa har zuwa shekara ta 1946 a inda sa Abubakar Tafawa Balewa ya haɗu da Ahmad Bello, wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto, a inda suka haɗu suka kafa jam'iyyar mutanen Arewa wacce aka fi sani da Northern People Congress. Saboda haka wannan ita ake kira a takaice da NPC. An zaɓe shi sa Abubakar Tafawa Balewa a matsayin mataimakin shugaban wannan ƙungiya. Sun ci gaba da gwagwarmaya a yayin da shi sa Abubakar Tafawa Balewa ya yi marabus daga aikinsa na koyarwa. To a shekara ta 1951 ya zama ɗan majalisa
a ƙarƙashin wannan ita jam'iyyar ta NPC a Kaduna. So bayan nan kuma aka mai da shi ya shiga aikin gwamnati a rayuwa ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta NPC, wanda wannan ya kasance a shekarar ta 1952 kafin a mai da shi ainihin ministan aikace-aikace daga farko, daga bisani kuma ya ci gaba da aiki a matsayin minista na sufuri, ma'ana Minister of Transportation. Saboda haka bayan nasarar da NPC ta yi a shekara ta 1957, Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama ainihin Prime Minister na Nigeria. Ya zama Prime Minister na Nigeria, saboda haka shine na farko a wannan lokaci, inda ya buƙaci 'yan ƙungiyoyi, manyan ƙungiyoyi kamar su NCNC wanda Nnamdi Azikiwe yake shugabanta, da kuma AG wanda Awolowo shi kuma yake shugabanta, ya buƙaci su dunkule domin su haɗe waje ɗaya su yi yaƙi tare wajen samun incin Najeriya daga hannun turawan mulkin mallaka. Wannan ƙungiyoyi su ne NCNC da kuma AG ta Awolowo. So da suka dunkule kuma Allah da ikon shi ya tabbatar da wani mafarki a shekara ta 1960, a inda Najeriya ta samu incin kanta daga ainihin masu mulkin mallaka. So a wannan lokacin ne Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ci gaba da rike wannan mukami na Prime Minister na Najeriya har zuwa shekara ta 1964, inda aka sake zaɓar shi a matsayin Prime Minister kan ya ci gaba da zarcewa kasancewa akan wannan matsayi na Prime Minister. So a shekara ta 1966 ne aka tsinci ainihin gawar Sir Abubakar Tafawa Balewa a kusa da Lagos a ranar 15 ga watan Janairu wanda na wannan shekara ta 1966. An samu gawar shi Sir Abubakar Tafawa Balewa ne bayan kwana 6 da aka sace shi sakamakon wani yunkurin juyin mulki da aka yi a wannan lokacin. So Sir Abubakar Tafawa Balewa ya rasu a wannan shekara, saboda haka wannan shine kabarin Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Sai kuma bayan tafiyar shi akwai wurare da suka rike sunan Sir Abubakar Tafawa Balewa, kama wannan jami'ar da kuke gani ita ce mai suna Sir Abubakar Tafawa Balewa ainihin jami'an nan ta Bauchi. Sai kuma ainihin stadium din nan da kuke gani da shi nan, shi ma yana rike da ainihin sunan Sir Abubakar Tafawa Balewa. Sannan kuma ga ainihin kuɗi naira 5 wanda ga hoton Sir Abubakar Tafawa Balewa kai, domin ya zama tunatarwa ga 'yan baya su ci gaba da yi masa addu'a. To insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyo namu na yau, amma insha Allah bidiyo na gaba zan kawo muku takaitaccen tarihin ainihin marigayi General Murtala Muhammad in Allah ya so. So yanzu inda kun ji daɗin kasancewa da mu, ina fata za ku yi subscribing domin samun notification lokacin da muka tura ainihin wannan bidiyo na General Murtala Muhammad. Wannan shine yadda za ku yi subscribing. Ku danna wannan subscribe button ɗin ja da kuke gani a ƙasan bidiyon ku yana nan, sannan kuma sai ku danna ainihin wannan hannu na gefe, shi ma wannan yana nuna cewa like ne a daidai ƙasan bidiyon. Wannan hannu irin wannan da ya kalli saman shi za ka danna, shine like, ya nuna cewa ka ji daɗin bidiyo. in so insha Allah idan adadin like ɗin ya kai abin da ake so, zan fito muku da bidiyo na gaba. Allah ya ba mu alkhairi, sa huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.